aure. Na yi girma ne hankali baba a yi mini aure. Baba a yi mini aure, a yi mini aure. Amma me? Aure dama na za ci ka zama ɗan iskan kwana yana da mata ne a gurin ɗan majalisar tattar ba wa na ni menene ba na san auren bari menene nake ba na san auren bari eh ba na san auren bari iska ka zama a wallahi amma aure ba amma aure ko Allah yan bintira yayi kake biwa eh don ku wanka